shirya wannan taron ne ni da wara da tafi da mai taro ne da zamanin ka yi kowane shekara ko lokacin karamin sallah ko babban sallah. Taro ne kamar liyafa da muka shirya muku ku yara kawai. Na san musamman ma yaran ku ba kun san lokacin da aka zo wannan ɗakin taron iyayen ku ne da wannan mutane. To sai za mu ce kuma yara muna son ku ba ku dama ku zo ku haɗu kuma ku san junanku ku kulla mu'amala mu ma mu samu dama iyayenku mu ci gaba da muku jawabi na yadda kuma za ku yi girma ku zama mutane na gari, maza da mata na gari, maza da mata waɗanda za su taimaka wajen gina wannan ƙasar namu Najeriya baki ɗaya. To wannan liyafa ne na jin daɗi na kuri na yara. Akwai kayan daɗi da yawa da aka tanada, kayan alawa, kayan biskit, abinci, lemo, coca-cola, mirinda, fanta, kowa da komai, sweet, za a ba ku wanda za ku ci a nan, kuma za a ba ku wanda za ku ɗauka da ke gida. A can kuna za a ba ku kai gida akwai kayan rubutu, akwai su pencil, su cleaner da sauransu. Akwai kuma kayan ciye-ciye, kayan abinci da kayan zaki. Amma abin da nake so da ku saurara da kyau. Ku saurara da kyau. Muna son ku sa kai wajen karatu. Makaranta kan yi wasa da makaranta. Dukkan ku na san yan primary school ne. Kan ku yi wasa da makarantar boko da makarantar islamiyya. Kun ji? Kuna son ku burge maliya? Kuna son ku burge maliya? To kar ku yi wasa da makaranta. In kuka je makaranta ku tsaya ku yi karatu. Kana son ka zama dan majalisa? Kana son ka zama babban dan kasuwa? Kana son ka zama darakta? Kana son ka zama minista? Kuna son ku zama shugaban kasa? Kuna son ku zama dakta? Kuna son ku zama injiniya? Kuna son ku zama malamin makaranta? To sai babban sa kai wajen karatu. Sai kuma an sa kuɗi ana sa. Ana nuna mana ta lafiya, muka kai gaba azumi lafiya, kuma yau ga shi mun zo gida kuma da rabin za mu gabatar da abubuwa irin nishaɗantarwa da zai farin ciki ta wannan babban rana. Kamar yadda mai magana ya faɗa kusan ce haka ne, ni ma kofa gida shi a gurina, domin ni a ƙaramar hukumar Bebeji a nan na yi karatun allo a garin Bebeji, kuma a nan ne duk abin da na sani a Qur'ani da kuma gwado a Bebeji da shi a nan kofar kamar gidan malam Tayyib a nan na zauna kusa da gidan Alhaji Bakura Allah ya ba mu to a nan ne ya kai saboda haka ni ma na zo kuma Bebeji da kuma Muhammad duk da yake da bayan da gidan da amma yau da su ne da wata na Allah ya sami tabbata da lafiya. Allah ya mutu ku da. Allah saka da sai malam fara. Bari ni amfani da wannan da yake kusan wannan ayyuka ne saboda ya ga mun san wannan amma da yake an ce yara nan gobe kuma sannan hankali Come on,
akwai wani ɗan wasanni na yara da zan hana an jima kamar ɓangaren wasan ɗaukar mai a kan tuka gidan mai ko da babu ɗanyen man za mu samu ta hanya wanda ta yi kan tuku ko albasa sai mu jira a kan tuku sannan kuma da mai akwai kuma wani da za mu haɗa da yara ya